Assalamu alaikum rahmatullah wa barakatuhu ‘yan uwa da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Muna godiya ma Allah a bisa ni'imomin da ya mana kuma ya bamu lafiya da abin da lafiya za ta ci sarrafi da shi. Ya haɗa mu a gurare mabambanta domin ilmantar da juna abin da ya shafi ilimin cryptocurrency da ma sauran online opportunity baki ɗaya. Yau gashi Allah ya kawo mu wata tafiya ta Metaverse a ƙarƙashin haka. Allah ya haɗa mu da wata haziƙa, wata jarumin mata wadda take tausayin talakawa take tausayin al'umma. Ta ƙarƙashinta Allah ya kintsa mata wani ilimi wanda zai taimake mu gaba ɗaya al'ummar ƙasar Hausa da ma sauran can ƙasashen duniya baki ɗaya da suke tare da mu suke kallon mu a koda yaushe. Akwai wata dama da ta bamu wanda yake alhamdulillah mun daɗe muna bibiyan abin da ya shafi Metaverse tare da mu da wasu masu gidanmu. Da wasu mabiyanmu da wasu masu gidan wasu an gane ko ana ta jin mu blindly kwatsam sai Allah ya kawo mana rahama. Allah ya kawo mana wata mata wacce ake ce ma Hajiya Zuwaira Abuja, alhamdulillah. Wato wannan matar ta yi rawan gani kuma mun gani kuma ta nuna mana ita uwa ce. Lallai ta zo domin ta taimake mu kuma ta taimake mu, tana kan taimakon mu a ƙarƙashin haka ta bamu wannan ilimi mu ma yanda za mu taimake 'yan uwanmu a ƙarƙashin tafiyar Metaverse. Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani wayanda suke cikin Metaverse already, na san kun san abin da ake nufi da DAI, ma'ana DAI na Polygon, dala kenan, normal dala. Duk wanda ya ga wannan screenshot din zai ga dala 5,075. Alhamdulillah, zan yi rijistan daga level 1 zuwa 10 da wannan kuɗin cif cif. So amma babban abin da zai fi baku mamaki shine wanda na ansa kuɗin shi zan mashi registration din kawai na anshi dala nawa 1,500. Me yasa? Saboda duk abin da zai dawo mani na yi sacrifice saboda in taimake shi, shi ma ya je wani babban level. An gane ko? So da haka wannan mata Allah ya taimake mu ta kai mu duka level 12 a dala 4,000 kacal. A ƙarƙashin wannan hotunan da zan nuna muku ku gani, wannan shine mutum na farko, ana ce mai Nura Awwal Haruna. Wannan shine mutum na biyu, ana ce mai Ibrahim Golden Pie, ma'ana ni kenan. An gane ko? Ga namban waya na nan ga wa'inda suke nema na za su same ni a wannan namban domin samun wannan garaɓasa da samun wannan tagomashi da ake samu insha Allahu ta'ala. Mun daɗe a wasu tim ɗin, mun daɗe a wasu ƙasan wasu leaders ɗin, shekaran mu biyu muna Metaverse. Amma ko matakin level 10 ba mu taɓa tunanin za mu kai ba. Yau gashi Allah ya kawo mu level 12 a ƙarƙashin tafiyar wannan mata. Allah ta'ala ya sa mata albarka. Kuma ta zo ne don niyyar ta taimaki mutane ba da niyyar ta tara kuɗi ba. Saboda in kuka ga yadda ake al'amarin, ni na san wani ma ba zai yarda cewa wai ana zuwa level 12 a dala 4,000 ba kacal. Ga na biyu Amir Ismail Haruna, ga Aisha Ismail, ga Nazifi Ango, Ishaq Dogara, ga matar baya goya marayu. Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Wallahi kin yi mun gani kuma mun shaida. Allah ta'ala ya kai haske kabarinki bayan mutuwanki. Allah ya sa rahama da ke da zuri'arki baki ɗaya ta lallabe ku. Muna miki fatan alkhairi. Allah ya ƙare miki riƙo, mun gode. Allah ya saka da aljanna a ƙarƙashin wannan ilimi da kika bamu kuma muka fito muke ba al'umma gaba ɗaya. To sai dai 'yan uwa akwai wani hanzari ba gudu ba. Kamar yadda kuke gani a nan, dala nawa na ce muku na ansa? Dala 1,500 zan mashi har level 1 zuwa 10 wanda zan ma rijista wannan account ɗin kenan. Amma kuma anan za ku ga na sa dala 5,000. Dole ne sai ka sa adadin kowane kuɗin level a Metaverse kamun ka shiga. Ko da Misalado da kanshi bai isa ya zo ya rijistar Metaverse da wai dala 1,500 ba, ya kai ka tun daga level 1 zuwa 10, sai dai in shi zai cika maka kuɗin abin da ya dawo mashi sai ya cire. Ma'ana kenan ashe a ƙarƙashin wannan project ɗin ya kamata a ce tun da jagorori sun tausaya wa mabiyansu. Me yasa? Saboda ashe duk kuɗin da aka sa a project ɗin zai iya dawo maka kai wanda ka gayyata. Misali yanzu wannan na gayyace shi ya je tun daga level 1 zuwa 10. To zan iya samun kusan riɓi 4 a kuɗin da zai sa, ko riɓi 7 a kaso 10. An gane ko? To a ƙarƙashin haka sai wasu mabiyan suke cewa a'a su ba za su yi wannan taimakon ba, saboda in sun yi wannan taimakon ba su taimake ku ba, sun fi so ku sha wahala da kanku sannan ku zo duk wani mataki da suka zo. Dan Allah dan Annabi ku ji zalunci. Wannan ya saba hankali, wannan ya saba tarbiyya da manzon Allah ya mana, wannan ya saba tunanin mai tunani akan duk wani adalci. Ka ce wai ba za ka tallafi mutum ba a kuɗin da in ya sa kuɗin gurin ka zai zo.
'Yan uwa na san ku masu hankali ne, ku masu dogon basira ne. Akwai wani wanda ya fito ya ce ai shi Metaverse yake koya wa mutane ba zai tallafi kowa ba. Tsabar rashin kunya da tsabar rashin mutunci ya raina downline ɗin nashi wanda ya kawo. Wai akwai wanda ya je tun daga level 1 zuwa level 10. Wai dala 30 ya cika mashi. Allah ya tsine ma dala 30 astaghfirullah. Ya za in ansa? Bayan duka kuɗin da wannan mutumin ya sa dala 5,000 ɗin da kuke gani kusan duka a jihun shi za su tafi, amma wai bai iya dawo mashi da ko rabi ba. Wai a haka ne ake so a koya ma kasuwanci ba tausayi, ba imani, babu tallafo na ƙasa ya zo sama. Misali ka sa dala 5,000, a sai zan samu dala 3,000 a jikinka, ai at least na dawo maka da dala 2,000. In ce ka rage, ko da ba zan iya maka wannan ba. So yau dama kun san an ce idan wata da'awar ta zo, wani haske ya bullo ma al'umma, maƙiyan abin, wa'inda ba sa tausayi ba sa tsoron Allah, su za su ƙara fushin abin su tallata shi. Alhamdulillah, a ƙarƙashin haka sun ƙara birma ma kansu wuƙa. Sun ce muku wai ana zuwa a rijistar Metaverse daga level 1 zuwa 12, wai ba account za a baka ba, wannan ba Metaverse bane, tsimma ne. Dan Allah ka ji wani zalunci. To da mu da ire-ire na duka sai mun bar ƙasan ku, duka sai mun zo inda za mu samu sauƙi mu je babban level. A ƙarƙashin haka ku yafe ni, ba na so bidiyon ta tsayi sosai. Lokacin da ake ba da SFC, idan ka je level 1 to 5, ka je level 1 to 6, za a baka NFC sannan za a baka SFC. Idan ka je level 1 to 12, ko kun san za ka iya mallakar activator, za ka iya mallakar manager, za ka iya mallakar supervisor, za ka iya mallakar pro manager, za ka iya mallakan ambassador duka a NFT, wanda a yanzu magana da nake muku da an yi irin wancan taimakon sun mana, da yanzu dukkanmu mun daɗe a level 12. Wanda yake da yanzu a duk sati biyu za mu iya ansar ɗin da ya kai dala 1,000. Duk sati biyu, don Allah don annabi, wai wannan abin ne za su kira wai da ba Metaverse ba taimakon mutane za a yi ba. A'a, ku zauna a ƙasan ku, yanzu duk wanda yake level 1 a ƙasan su, a'a sai ya nemo 10 ya sa sannan ya je 2. Yi ta shan wahala ya haka ya nemo, wasu duka suna kwashe kuɗaɗen. Idan kana level 5 sai ka nemo dala 160 daidai ka sa su kwashe kuɗin. Idan kana level 6 sai ka nemo dala 300 da wani abu ka sa su kwashe kuɗin. Idan kana level 11 dala 5,000 ka saka, sai ka nemo dala 12,000 za ka sa su kwashe kuɗin. Wai wannan shi ne suke kira wai taimako, wai shi ne koya mutane Metaverse. To bari in gaya muku, ni dai Allah ya sallame ni, na fita na bar ƙasan azzalumai sarakunan gargajiya, na fita na bar ƙasan 'yan kasuwan da ba sa jin tausayin talakawa. Allah ya kawo mana waraka, ku taho mu tafi tafiyar Arewa Metaverse. Ba muna kira ba ne wai don wani ya baro inda yake, sai dai a'a ka zo ka mori wannan tafiyar da ake, saboda kai ma ka tausaya ma 'yan ƙasanka. Da ana yin haka da tuntuni mun kai wani mataki a duniya ma, ba wai a Afirka kaɗai ba ko Najeriya. A duniya wannan kenan. Saboda haka wanda ya fahimta ya fahimta, in kuma za ka je ka zauna a ƙasan su ba za su taimake ka ba, kai ta zuba musu kuɗi suna kwashewa, ko ki ta zuba musu kuɗi kina kwashewa, wannan ku ta shafa, kuɗin ku ne. Babu wani talaka da zai iya zuwa level 1 to 12 a Najeriya, ban gan shi ba. Magana ake ta miliyan 30 da wani abu, magana ake ta miliyan 30. In kun ga za ku iya zuwa ku yi ta zuba musu kuɗin ku kwashe, amma nan aka ce a dala 4,000 kacal za a yi maka level 1 to 12. A dala 1,500 kaɗai za a yi maka level 1 to 10. Wanda yake shi zan yi yanzu a wannan account din. Na so in yi ta a voice, amma na gwammace in yi ta a bidiyo saboda kowa ya gani, su ma masu faɗan haka ku gani. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa mabiyanku don girman Allah. A Najeriya ne za ka ga ɗan kasuwa ya fito yana so ya taimaki al'umma. Misali ana sai da lokan shinkafa 2,000. Wallahi idan ya fito ya ce zai siya 1,500, sai 'yan kasuwan nan sun mishi ca. Alalin a hakan da zai saida ya ci riba fa, shi yana ganin zai tausaya wa al'umma, ya taimake su. A'a, su ba za su yadda ba cewa wai zai lalata musu kasuwancinsu. To the same abin da ya shigo mana online kenan a harkar Metaverse. Dan Allah dan annaba al'umma ku ji tsoron Allah. Ku tausaya wa mutane. A project irin Metaverse ba ka buƙatan ka ce wai duk abin da mutum ya nemo ya saka, wai shi ne haƙƙin shi, shi zai zo ya sha wahala ya saka kai ka kwashe kuɗin. Wannan zalunci ne ƙarara. Amma ba laifinku ba ne. Allah ya ɗaura abin ne a harshen ku don ku taimaki mutane. Ku sani akwai ranar ƙin dalilci, Allah zai taimake mu, duk da ba mun ce kun ci ran ba ne, amma dukiya Allah ya alƙawarin ko rowa kai a cikinta sai Allah ya lalata ta. Ina ga kuma kana da halin tausayawa mutane da za su amfana 100% ba kai ba. A lokacin SFC fa, lokacin da ake ba da NFT, na gaya muku irin alkhairan da za a samu da Allah ya sa an je level 1 to 12 kusan dukanmu a lokacin duka dalar ma nawa take kan tsada. Sai yanzu ne za ku ce mutane su saka dala 20,000 su tafi, ga inda aka ce a kawo dala 4,000? Ba na so in tsawaita, ku masu hankali ne, kun san inda yake muku ciwo.
An gane ko? So a ƙarƙashin haka a wannan account ɗin fa ku sani za a baka TR token ne wanda yake za a iya juya maka shi da Fastcoin. Za a iya baka cashback token da shi. Za ka iya siyayya da shi. Kai za ka yi abubuwa da yawa da TR token kuma za a iya sa shi a kasuwa. Duk ɗaya muna mushi hasashe insha Allah sai ya kai $10. Aka ce ka zo kai level 1 to 10 za a baka TR guda 5,000 a dala 1,500 kacal. Dan uwa me kake jira? A'a ka gwammace ka ci gaba da tafiya mulkin burguzu, mulkin sarakunan gargajiya suna bautar da kai suna bautar da iyalanka da 'ya'yanka da wanda za su zo a ƙasanka duka ba za a taimaka musu ba. A'a ko ka gwammace ka zo nan cikin yanci a taimake ka kai ma ka taimaki wanda zai zo. Hakan zai sa ku dinga jin kwaɗayi kuna haba ku motsa gaba saboda ka san offline ɗinka yana jin tausayinka. A'a hakan da aka yi laifi ne sun fito sun yi ca akan wannan matar saboda ta yi taimako. Wai abin da take ba daidai bane kaza kai Allah ya yafe mana Allah ka yafe mana Allah mun tuba. Al'ummar mu ba za mu ci gaba ba in muka tafi a haka ba za mu ci gaba ba. So mu gyara duk wanda zai taho kuma a ƙarƙashin haka duk wanda zai taho yake son a mishi tun daga level 1 har zuwa inda yake. Mun ƙara yin alkawari a ƙasa ko da baka da hali idan kana level 5 ne zaka je 6 za mu maka tun daga level 1 har zuwa 6 da zaka samu TR har zuwa 5 ka biya kuɗin level 6 ma'ana duk level da kake za mu maka shi duka kyauta ka biya kuɗin na gaba. Wannan ma mun yi alkawari insha Allah a ƙarƙashin tafiya arewa mai tafi saboda haka yan uwa mu gane Allah ya datar da mu Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Zan shiga cikin bidiyon kai tsaye kamar yadda kuke gani nan dala 5,000 ne. Zan tafi nan gurin da kuke gani domin in je in yi activating level ɗina. Alhamdulillah ga link ɗina na shigo na taɓa continue. So kamar yadda kuke gani ya nuno min wannan dashboard ɗin. An gane ko? So bari in yi refreshing. So alhamdulillah kamar yadda kuke gani na yi refreshing a nan gurin. An gane ko? So zan taɓa nan sannan zan taɓa services. Zan taɓa tactile game app. An gane ko? So afuwan yauwa gashi zan shiga services. Zan taɓa tactile game app zan yi continue. So kamar yadda kuke gani alhamdulillah yanzu gashi nan level 1 ya fito. Kamar yadda kuke gani zan biya $5. An gane ko zan taɓa zan yi activation ɗin shi. Kamar yadda kuke gani. So alhamdulillah na yi activating estimate buying gas fee. An gane ko? So gashi nan yana processing. Gashi nan zan ci don na saka kina. So gashi nan yana loading kamar yadda kuke gani. So ku yi haƙuri ku bi ni a hankali zan muku shi tun daga level 1 har zuwa 12. Alhamdulillah 1 ya buɗe har zuwa 10. Afuwan daga level 1 zuwa 10 masha Allah haka zami. Level 1 ya buɗe kamar yadda kuke gani. Za mu tafi level 2 kamar yadda kuke gani gashi nan $10 ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala. Afuwan mun dawo baya bari in koma. So masha Allah gashi yana buɗewa. So gashi nan za mu sai level 2 kamar yadda kuke gani saboda ba a siyan wani level sai an siya wani. So alhamdulillah. Gashi nan na saka kin waya na kamar yadda kuke gani. Process. So kowane level gashi nan zai dinga buɗewa da kanshi insha Allahu ta'ala. So gashi nan muna siya da yake network. So za mu yi komai a hankali cikin nasara insha Allahu ta'ala. So gashi muna siyan level 2 kamar yadda na faɗa a yaƙuri wannan bidiyon shaidar gani da ido ne. An gane ko? Yauwa suna cewa ta ya za a iya yin rajista a ce mutum ya biya tun daga level 1 har zuwa level 10 a dala 1,500 ko kuma mutum ya biya tun daga level 1 har zuwa level 12 a dala 4,000. So kuɗinmu ne muke ɗauka mu saka domin mu tallafa wa mutane saboda mun san zai dawo mana insha Allahu ta'ala. Ba wai daga wani guri ake zuwa a yi wani cheat ko wani abu ba. Metaverse zai zahiri ga ta nan kuna gani da idonku. An gane ko? So masha Allah ga level 2 ta buɗe za mu tafi level 3. So ga level 3 za mu shiga insha Allah. So gashi nan za mu yi taking. Afuwan mu koma faka. So masha Allah level 3. So da yake kun san abin koya ka taɓa wani guri sai ya shiga wani guri an gane ko? Tactile game app. So masha Allah gashi nan mun zo. So mun yi taking gashi nan yana tafiya.
3 za mu tafi har zuwa 10 insha Allahu. Kuma na afuwa bidiyon ya yi tsawo sakamakon bayanai da suke ciki wanda yake za su ƙara haskaka muku ma menene Metaverse. Ashe dama idan mun yi rijista gurin offline ɗinmu kuɗin yake tafiya, rabi da kwata duka gurin offline ɗinku yake tafiya. Kai ma haka zalika in ka tsaya kai aiki nagari ka kawo wasu kuɗin gurinka zai zo duk wanda ya shiga, an gane ko? Saboda haka sai a tsaya a yi abin da ya dace, an gane ko? So wannan kawai shine maganar gaskiya. Therefore duk wanda zai tsaya ya gina tim ɗin shi ya taimaki mutane ya taimake su. Yauwa lokaci ya yi wanda za a ciccaba mutane sama. Idan da an yi blindly kun gina ƙafafuwanku da mutane wanda yake za ka ga a tim zai wuya ka samu mutum 5 wanda suke level 12. Ko ƙalubalanta zan yi ba za a fito min da su ba. A wani tim dai da ke arewa a ce mutum 5. Idan ku an samu mutum 5 kowannen su ka je ka duba ƙasan shi za ka ga mutum 100 nawa ne a ƙasan shi kafin ya kai wannan. Ashe matakala ya bi, amma da muna jin tausayin juna fa. So masha Allah za mu shiga level 4. Gashi nan yana processing kamar yadda kuke gani. So gashi nan yana loading, shi ma za a ɗauki nawa $40, an gane ko, ma'ana 40 dai. Gashi nan yana processing. So masha Allah za mu shiga level 5 sakamakon network ne kuke ganin yana wannan. So sai an bi a hankali kada lokacin ya ƙure. Gashi nan za mu shiga level 5. Alhamdulillah za a ɗauki $80 kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana processing, an gane ko? So zan dan ƙara riƙewa sai ya tafi kai tsaye fucas. So gashi nan yana loading, shi ma zai wuce. So masha Allah you bought a new level. So masha Allah za mu shiga level 6 kamar yadda muke gani. So gashi nan shi kuma za a ɗauki dala nawa $160. So tafiya ta fara nisa. Yauwa alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ma Allah da ya bamu wannan ilimi da muke kai 'yan uwanmu mataki na gaba, ma'ana mataki na ƙololuwa a cikin wani farashi wanda bai kai ya taka kara ya karya ba. Alhamdulillah sanadiyya haka insha Allahu ta'ala sai Najeriya ta zama ita ce is the best. Wallahi tallahi ba ma baƙin ciki ma kowa, duk wanda zai shigo wannan tafiyar ƙofa a buɗe take, har su masu zaginta idan sun gama faɗa da gaskiyan muna jiran su, dole dai za a dawo a tafi. Allah ta'ala ya datar da mu. Kuma a ƙarƙashin haka za ku ga yadda mutane za su ga tausayi da tausasawa suke shigowa ƙwansu da ƙwarƙwata domin a gina wannan tafiya tare da su. Babu yanda za a je in ɗauki miliyan 30 in baka in tafi wani level ga wanda zai kai na a miliyan 6 in ɗau dala 20,000 in saka haba da Allah, ai ba zamanin jahiliya muke ba, an riga da an waye. Yauwa lokaci ya yi, lokaci ya yi, alhamdulillah. So gashi yanzu muna level 7 kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana loading ɗin shi yana processing, to ya siya. Gashi mun zo level 8 dala 640. So alhamdulillah, alhamdulillah. Tafiya ta fara tafiya kamar yadda kuke gani. To gashi tana processing, za mu ɗan jira ta kaɗan. So gashi nan tana loading, so za mu yi confirmation. So shi kenan level 7 za ta tafi a level 8. So gashi nan tana loading, tana loading, tana loading. So alhamdulillah ga mu a level 9 dala 1,200 da wani abu. So kun ga iya nan abin da aka ansa. Wannan dala 640, nan dala 1,200. Iya wannan kun ga an haɗa nawa? An haɗa dala 1,800 wanda yake duka wannan level ɗin duka dala 1,500. Yauwa zan kai shi insha Allahu ta'ala. Allah mun gode ma da ka kawo mana wannan haziƙar baiwa Allah mai tare da tarin ilimi a tare da ita na wannan jerin ƙafafuwa na Metaverse. Sanadiyyar wannan ilimi muka taka matakin level 12 a yanzu, wanda yake wallahi da mun bi sarakunan gargajiya, shugabannin gargajiya in za mu yi shekara 100 a Metaverse sai dai in Allah ne ya ci da rabonmu. A first coin da muke da shi mu sai da mu ci. To kun ga ai a dala miliyan 30 an cire maka gurin miliyan 20 da wani abu. Kaga ai ko sadakatin zariya kayi da kuɗin dan uwa da dai ka ɗauka ka kai ma wa'incan su cinye kuɗin.
wallahi tallahi ko gidan marayu ne wani maka kai. Yawwa wani ka zo a maka level 1 to 12 ɗinka a dala 4,000. Yawwa daga nan kuma kai ma ka je in ka ga dama kai ma mutane sauƙi, in ka ga dama kai ma ka ce sai mutum ya kawo dala 20,000. System ne ya tsara haka, ragi ko jin tausayi naka ne a matsayinka na wanda kake so ka tallafa al'umma. Wannan kawai shine maganar gaskiya. Yauwa gashi nan muna level 9 tana tafiya kamar yadda kuke gani. Za mu jira ta kaɗan, an gane ko? Gashi nan tana tafiya. Tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya network, an gane ko? So shi ma zai zo ya wuce sai mu shiga level 10 ɗinmu. So alhamdulillah, alhamdulillah 'yan uwa an zo gurin. Ga level 10 iya shi kaɗan shi kawai dala 2,560. Hehe. Haha, alhamdulillah. Wayanda suke cewa ai ta ya za a iya wa mutane sauƙi haka da yawa. So ga zahiri kun gani. Da kuɗina na saka dala 5,000 na cika mashi har da wani abu, shi ya ba da dala 1,500 na kai shi tun daga 1 zuwa 10 saboda me? Kamar yadda na faɗa saboda kuɗin zai dawo min, an gane ko? Yauwa. Kuma duk wanda ya haka ne Allah ya ba mu sa'a, an gane ko? So gaba dai Arewa Metaverse, gaba dai proceed. Mun je level 10 ɗinmu insha Allahu ta'ala. So gashi nan ta tafi. Let's go guys. Let's go guys. Final test ɗinmu final. Let's go level 10. Alhamdulillah. Dan uwa yau Allah ya taimake ka, ka zo tun daga level 1 har zuwa level 10 a dala 1,500. Ga level 11 jama'a dala 5,120. Ga level 12 dala 10,200. Kun ga dukkanin gurin in zai tsallako bai wuce an shi dala 2,000 ba in kai shi. An gane ko dala 2,500 ko dala 3,000 duk yanda na so. Saboda me? Saboda in dai yana kafa na alhamdulillah ko kafan offline dina duka za mu mishi sacrifice mu kai shi kuma ya samu duka wannan TR ɗin da zai samu, an gane ko? So Arewa Metaverse kenan. A nan kaɗai za ka iya samun wannan garaɓasan. A ƙarshe muna kira ga duk wani leader ko wani team. Don Allah ya daina ɓata ma kanshi lokaci gurin ganin sai ya yi hassada da wannan tafiyan ko fada da ita. Ƙofar nan a buɗe take, wallahi babu tasgaro babu asara. Ko yanzu ka jawo mabiyanka ka ce za ka yi musu abin da muke musu, mu muna murna, mu dama haka muke so. Kowa ya fahimci a manufanmu kawai. Gobe duk wanda za ka yi rijista a ƙarƙashin shi ka tambaye shi don Allah wani discount za ka min, wani taimako za ka min. In ya ƙi maka, so wannan kuma ya rage naka, kai sai ka san meye matakin da za ka ɗauka. In kuma zai maka wallahi ba a jakar shi zai maka ba, kun ji na rantse. Kuɗin system ɗin ne dai dama zai dawo mashi. To ga shi dai mun kai ɗan uwa tun daga level 1 har zuwa level 12. So bari mu back domin mu koma kan wallet ɗinmu sai ku gani. So alhamdulillah za mu yi refreshing, kun gani duka dai ɗinmu mun riga mun siya. So yanzu za mu je mu kunna TR token, an gane ko? TR token contra address kamar yadda kuke gani. Masha Allah, ga TR token contra address haka za ka rubuta an kana neman shi, kawai ku rubuta TR token contra address. So gashi nan za mu zo mu yi adding token ɗinmu na mene na TR token kamar yadda kuke gani, kun gani? So yanzu bari ku ga guda nawa za a bamu. Alhamdulillah kun ga an bamu na adadin kuɗin da muka saka, kun gani ko? Alhamdulillah, Allah mun gode. Wannan shine ƙarshen bidiyon, ban son bidiyon ya tsayi. A ƙarshe bari mu ɗan ƙara leƙa 'yan level 12 mu taya su murna. Masha Allah Haji Nura, Masha Allah Haji Ibrahim Golden Pie, wato ni kenan. Har kullum ga namban wayan da za ku same ni nan domin samun wannan garaɓasa tamu da muke shine 09087488969. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Ga uwanmu baya goya marayu, Allah ya saka miki da aljanna. Ta sanadinki ne yau muka taka matakin level 12 kuma muke kai mutane matakin level 10, 1 to 10 a dala ƙalilan da bai taka kara ya karyawa. Alhamdulillah. Jama'a sai mun ji daga gare ku. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Ku yi haƙuri bidiyon ta yi tsayi. Dole ne ta yi tsayi saboda bayanan da take ɗauke da shi. Allah ya taimake.